Aure na masoya an yi, Khadija amarya ta fito, Buhari shi ya zamo angonta. Yau rana na musamman ne. Aure na masoya an yi, Khadija amarya ta fito, Buhari shi ya zamo angonta. Yau rana na musamman ne. Kai ka nufa aka yi aure Buhari angon Khadija amarya. Dubu salati Allah ninka ka yi wa annabi gadon kowa. Buhari angon Khadija amarya. Albarkacin manzon Allah ake yin aure amarya ta tare. Buhari angon Khadija amarya. Yau awwal rijiyo ne da wakan aure ne. Zan wake Buhari ango na Khadija to Allah ya yarda a ga sama na walidi rabba. Aure na masoya an yi, Khadija amarya ta fito, Buhari shi ya zama angonta. Yau rana na musamman ne. Salamu alaikum dangi awwal rijiyo dan gobe ke waka. Buhari angon Khadija amarya. Buhari ya zama ango Khadija amarya yau dai ba shakka. Buhari angon Khadija amarya. Yau dangi suna murna auren nan an sa albarka. Buhari angon Khadija amarya. Buhari dai ganin justice, ma'ana abin justice. Amarya kin dace da ango bai saki kuna, maganar mun sa mata tamba. Aure na masoya an yi, Khadija amarya ta fito, Buhari shi ya zama angonta. Yau rana na musamman ne. Abokai kai murnan kuka nan gurin, ƙawayen amarya kuma ku yi hakan. Dangin ango da amarya haku ta nan, ku yi rawa kar ku ba zai yin haka. Khadija ta zama ta matar Buhari, shi ko Buhari ango na Khadija to auren soyayya su kai. Aure na masoya an yi, Khadija amarya ta fito, Buhari shi ya zama angonta. Yau rana na musamman ne. Amarya share hawayenki gidan ango za a makaiki. Buhari angon Khadija amarya. Na san ke ma dai kin san angon naki yana san ki. Buhari angon Khadija amarya. Saki da hudu ba na iyayenki Allah zai taimake ki. Buhari angon Khadija amarya. Khadija ke mai tarbiyya ce, kirke wannan amsa ce. Sirri na mijin kirke karka makauta masu jiya, karshe su yi yau miki zaba. Aure na masoya an yi, Khadija amarya ta fito, Buhari shi ya zama angonta. Yau rana na musamman ne. Ganin mu Buhari firin ko amarya Khadija tukar ka ciyo zali. Buhari angon Khadija amarya. Ka rike ta hannu bibbiyu a gurin justice don kaga misali. Buhari angon Khadija amarya. Ce da sha ta tufatarwa amarya sa ta cikin walwali. Buhari angon Khadija amarya. Ba dai maganan gori, na san ka akwai haƙuri. Ka samu tarbiyyar iyaye ni ma na shaida, maganar zamu yi a gaba. Aure na masoya an yi, Khadija amarya ta fito, Buhari shi ya zama angonta. Yau rana na musamman ne. Dangin ango na gaishe ko, dangi na amarya na gaishe ko, iyayen ango gaishe ko, iyayen amarya na gaishe ko, abokan ango gaishe ko, ƙawayen amarya na gaishe ko, yayin ango gaishe ko, yayu na amarya gaishe ko.